kowa akwai lokacin da Allah ya ɗebo masa. Lokacin da mutum yake cikin mahaifiyarsa an turo mala'ika ya rubuta masa wasu abubuwa guda 4. Dukkan muna da wannan fayil guda 4, kuma akan wannan fayil muke rayuwa. Bi katabi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'idun, wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi shaqiyyun aw sa'idun. Za a rubuta maka bi katabi rizqihi. Kun ga a wajen rizqihi ba a sa au ba, so da komai rashin imaninka da Allah, ko ka yarda da Allah ko baka yarda da Allah ba, ko kana bin Allah ko kana saba masa, ko kana daidai ko baka daidai, arzikin da Allah ya raba zaka ci a duniya sai ka ci. Kuma Allah ta'ala yana gaya mana in banda ma kada fitina ta yi fitina wa musulmi, da ya yi wa kafirai. Duk wanda ya kafircewa Allah sai Allah ya dinga tuttulo masa arziki da wadata da jin daɗi, har a wayi gari kaga wanda ya imani shi yake shan wahala, wanda ya saba Allah shi yake samu. walaula an yakuna nasu ummatan wahidatan laja'alna liman yakfuru birrahmani li buyutihim suqufan min fiddatin wa ma'arij 'alayha yazharun wa li buyutihim abwaban wa surran 'alayha yattaki'un wa zukhrufa wa in kullu zalika lama mata'ul hayatid dunya. Allah ya ce in banda mutane kasu zama daya duk a kafirce, saboda an ga muminai suna shan wahala. Allah ya ce da duk wanda ya kafirce sai ne masa arziki, arzikin da matattakalar benan sama da gwalagwalai da lu'ulu'u zai dinga yi, rufin kwanan sama da gwalagwalai zai dinga yi, matattakalar sama da gwalagwalai zai dinga yi. Da ka kafirce sai kai kuɗi, kai wadata, kai arziki. Da ka ji imani kuma sai ka rasa komai. To kaga ai imanin zai zama masu yin sa kaɗan ne. To sai Allah ta'ala da ya sa a kafiran ma akwai masu jin daɗi, akwai masu shan wahala, a musulmin ma haka. In ka ce jin daɗi ne yake sa ake musulunci, to a cikin musulma akwai wanda ba sa jin daɗin rayuwar. In ka ce kuma kafirci jin daɗi ne, to a cikin kafirin akwai wanda ko rigar da zai sa ba shi da ita kuma kafiri ne. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.